Ku danna subscribe, sa'annan kuma ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Jalaluddin na Ayusha Muhammad, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Yadda zan fara karatun nan lafiya, ina roƙon Allah ya sa an gama shi lafiya. Sannan abin da ke ciki na kuskure, Allah ya fi mana. Wannan muka faɗa daidai kuma, Allah Ubangiji ya sa masu sauraro su amfana da shi. Amin. Gargaɗi, ban yarda wani ko wata ya juya min labari na ba, da kowace siga. Sannan kuma ban amince wani ya ɗau min labari ba da izini na ba. Da fatan za ku biyo ni da jin wannan labarin. Wani irin ihu ta saki mai tsananin ƙara. Duk mutanen da ke cikin gidan sai da hankalinsu ya tashi. Ba san da ke zauna a dining suna breakfast, suka kalli juna. Sai kuma suka miƙe da gudu suka sama. Masu aikin gidan su ma duk suka hau gudu. Sai rage-ragen hawa bene ake. Mutum ɗaya ce bata ko ɗaga ƙafar ta ba. Bari in sa ran za ta gudu. A mai da naga kowa na yi. Tsaki ma ta ja kafin ta wuce ɗakinta. Su kam duk sun isa ƙofar ɗakin da ake ihu. Suka shiga nokin, amma sai suka tadda ƙofa a kulle. Babban cikinsu wanda ina tunanin mahaifinsu ne ya matso jikin ƙofa ya ce, "My sweetheart, open the door please." Daga cikin ɗakin, cikin wata murya mai sanyi da shagwaba aka ce, "Dad, ka ga fuskata kuwa? Ba na son ganinku." Ta yi magana kamar mai shirin yin kuka. Kallon juna suka yi, shi da mazan da ke gun guda biyu. Suka yi murmushi, wanda ta kira da daɗin ya kalli wasu turawa da ke sanye da kayan aiki. Kana ganinsu kasan masu aiki. Ganin irin kayansu ya musu alama da cewa safayaki. Cikin sauri suka ce, "Okay sa," suka juya. Ba su daɗe ba sai ga su sun dawo. Sauri suka miƙa mai mukullin. Ɗan saurayin cikinsu ne wanda da alama shi ne ƙarami ya amsa tare da buɗewa. Suka ɗuri cikin ɗakin dukansu. A zaune suka ganta a ƙasa ta rufe fuskarta da hannunta guda biyu. Dad ya yi murmushi ya ƙarasa kusa da ita ya ce, "A sweetheart, me ke faruwa ne? Ba za ki buɗe da ke kalli fuskar daɗin naki ba ne?" Ya yi magana cikin sika lallashi. Cikin shagwaba ta sauke hannu tare da ɓare baki ta sa kuka ta ce, "Dad, kalli fuskar princess ɗinka." Yariya suka ƙunshe a bakinsu dukansu. Ɗaya namijin, "Wai wai wai wai, Sima, kin ganki kuwa? Gaskiya na tausaya miki," ya faɗa tare da ƙunshe dariyarsa. Sima ta kalle shi ta ce, "Yaya Junaid da gaske?" Ta kalli Dad ta ƙara sa kuka ta ce, "Dad, dama na faɗa maka, ya sa ban so ku ganni ba." Dariya ƙaramin ya yi ce, "Oh, ni ya zan yi, ƙanwata ta kasa girma," ya faɗa tare da taɓa ƙasan idanta. Ya lakuto bakin abu ya ce, "Wannan ba maskara ba ne, Sima." Sai a lokacin ta kalle shi, "Do you think so?" ya ɗaga mata kai alamar eh. Ta kalli masu aikin tare da miƙewa. Ta je kusa da su, ta tsaya kusa da ɗaya ta ce, "Anna, look, maskarar da na sa jiya ce ta min haka." Anna ta ce, "Sorry madam, it is my fault." Sima ta ƙarasa jikin mudubi, ta kalli kanta kamar wata aljana. Sauri ta rufe fuska, ta kalli ƙaramin saurayin ta ce, "Ya Amar, to ya aka yi hakan ta faru da ni?" "Jini fa, zai fita ma kuwa?" ta yi magana duk a rikice. Dariya suka yi su dukansu, Dad ya kamo ta zonar da ita a bakin. Ya ce, "Anna, zo ki gyara mata fuska." Sauri ta ce, "Okay sa." Cikin hanzari ta ƙarasa gunta. Amar ya ce, "Amma me yasa kika kwana da kwalliya? Ba na hana ki hakan ba?" Ta turo baki ta ce, "Laifin Anna ne. Kullum in na yi bacci ita take zuwa ta goge min. Ma shi ne jiya ba ta goge min ba." Junaid ya dariya ya ce, "Da alama da asuba da kika yi alwala. Duk ya zazzago miki. Ke kuma shugabar bacci, ba ki kula ba kika kwanta bacci." Ta ce, "I think so yaya." Dariya suke yi su dukansu. Dad ya miƙe ya kalle ta ya ce, "Sweetheart, za mu late ba?" Sai murmushi ta ce, "Ni ma ina da lectures, yanzu zan shirya." Shafa mata kai ya ce, "Yawa bibina." Suna fita, Anna ta shigo ta goge mata fuska. Sannan Sima ta shiga wani. Fankacin ɗakin da take ciki na kalla. Ɗaki ne na gani na faɗa, wanda ke ɗauke da kwalliyar fin kalu da fari. Komai na ɗaki mai kyau ne, sannan mai tsada ne. A ɓangaren su Dad kuwa, suna sauka ƙasa suka tarar da matar ɗazu ta fito daga ɗakin ta. Ran Dad ya ɓaci ya kalle ta cikin ɓacin rai. Kafin ya yi magana, su amma suka jajakar su suka yi waje gun mota. Ya kalle ta, ita ma tsoron mai zai ce take. Ta daure ta ce, "Ba ku yi breakfast ɗin ba?" "Na shiga toilet ne, sai yanzu na fito." Dad ya maka mata harara ya ce, "Yanzu in wani abu serious ne ya samu Sima, sai ki wuce toilet?" Ta daure ta ce, "It is a relief I, tun da ba serious ba ne." Ya ce, "Oh, da kika kawo ba ki sani ba." "Kin kyauta," ya faɗa tare da yin ƙwafa, ya wuce waje. Ta bi shi da kallo ta ce, "Yau kuma me za a mun na taɓa yaggwal? Sun bar yarinya duk ta zama sangartacciya." Na yi magana sai a ce mata kar na manta, auranta ma da ya yi saboda Sima ne. Tsaki ta wuce kicin. Sima ta fito daga wanka, ta ƙure disco tana rawa, tana sa kaya. Riga ta ɗauko ta zura tofara, sannan ta ɗauko wando jeans dark blue ta saka. Tana shiryawa, wannan na taya ta. Sannan ta ɗauko coat doguwa ta sa a sama, ta sa ƙaramin mayafi ta rufe kanta. Ta fito ta ɗaukan ƙaramar jakarta.
hankali ta zuko kasa ta kari dining kamar yadda masu aiki aka umarce su sun jera mata nata kayan abincin ta karasa dining ta bubbuɗe kwanukan ta kalli matar da ke ita ma tana nata breakfast din yace small mom ba na ji zan iya cin abinci inda da ya kira ya tambaya please ki ce me na ci bata jira amsa ba ta waje tana gida kai tare da sa iPhone a kunnanta haushe kama ta tace small mom da kake kiran da sunana mana Saudatu ita kam Sima tana jin ta tayi kamar bata ji ba Sima ta fita ta tarar da direba a ga mu goge mota yana tsaye yana jiranta ta kalle shi tace da wata mota zamu da sauri nuna mata wanda yake tsaye ta saki zaki tace ni ba na san ta kujerin cikin ta ba su zarushi sosai mu je a waccan ta fada tare da nuna ta da sauri yace to madam kallon garin ta tace it is snowing I wish I can drive by myself ta karasa ta shiga mota suka fita daga gidan garin Scotland kenan dake karkashin kasar England yau sun tashi ana ruwan kankara idan su kan mazauna garin sun saba da wannan rayuwa a hadarin su kawai suke kowa ka gani sun yake da katuwar riga sanyi tare da takalmi mai nauyi ni kam ban da rawar sanyi ba abinda nake nace kai ina zan iya rayuwa ana Siman na kalla wacce da alama ko a jikinta ce um idan aka haife ki a nan dama wayar ta ce ta katsirin ce kara saurayi Sima ta daga ganin sunan dake jiki Big Bros cikin shagoba ta daga tare da cewa yaya Habib yace princess da fatan kin tashi lafiya tace lafiya Low Bros bayan ka ki zuwa ka ganni ya kalle matarsa dake kusa da shi yace ai zuwa zai ban wahala yanzu dan kamfanin dad na nan kasar na bukata ta sosai Sima tace da ma za a bani yanzu in ganka if you think about it yaya ban taba zuwa garin iyayena ba cika yanzu ka koma can sanan su yaya Junaid da Amar suna zuwa duk 5 month haka ma dad amma ni ban da ni ko sau ɗaya ban taba zuwa ba Habib yayi murmushi yace gaskiya kam kun yi hutun sukul cikin zumbudi tace yau zamu ga mai zam ka san kuma in mun gama shikenan an gama zuwa sai an dawo yace good zan ma dad magana ya barki ki zo kowa man ne ki mana da kaifi tace yes kai Bros shi yasa nake son ka sosai nan suka taba hira wanda rabin sa turanci ne saboda Sima ta fi jin turanci akan Hausa kafin kuma suka sallama akan sai ya tambayi dad Sima cikin farin ciki ta isa makaranta rayuwarta tana so ta ga yan Najeriya suna isa ta sauka daga mota tare da shiga cikin su kullum tana taka kafa ta shiga class din su ta ji an sa ihu ana cewa bai sa mata spray mamaki ya kama ta ta kalle su za ta yi magana ta ga abokinta Alex ya zo kusa da ita yayi kneel down tare da miƙo mata flower cikin mamaki ta kalle shi za ta yi magana ta ji ya ce Sima will you date me ihu yan class din suka sa suna tafi suna cewa date him date him wato ta amince su yi soyayya kallan Alex ta cikin mamaki ta ce Alex what is going on ya kara miƙo mata flower ce Sima please accept my love kallansa ta sake ta tsawo baki ta ce Alex will you stop this drama Alex ya miƙe tare da cewa Sima rararsa ta yi ta ce okay do I look easy to you me yasa kowa yake neman raina min hankali nan abokinka ya zo min da dantin yana suna ya kuma kai am I a toy to you Alex zai yi magana ta amshi flower hannunsa ta kalli wata mate din su take son shi kowa na school din ya sani har shi Alex din ta ajiye mata flower a gaba dan ta kalle shi ta wuce ta zauna akan kuje Alex ya bi ta da kallo abokansa suka ce kai ma ka sani ai yarinyan nan da take jin kanta kamar yar gidan sarauniya India ita ce za ta soka get a hold of yourself buddy tana zama waya ta daga ta ma'amar text tana ajiye wayar ce princess ya akai kika ce wani ya miki proposing tace eh yaya ko kuma ka san waye Alex ba yariya ya sa yace yanzu ya akai tace ya akai kuwa I reject him kai ma ka sani yaya Alex is not my type yariya Amar yayi tace ni fa yaya wanda zan aura dole ne ya cika abubuwa guda biyu na farko kyau na biyu ya dinga bani respect na uku bai isa min abin da zai bata min rai ba na hudu ya zo mai kudi dan ni ban taso a babu ba na biyar in har na ce kaza to lalle sai an min Amar ya sa dariya sosai yace anya kuwa zaki samu duka yace wait and see yaya I will definitely find him na manta sannan mai tsananin suna Amar ya ce kai amma na kosa na ganshi dariya ita ma ta ce yaya please ka sa baki abone da jini Najeriya Najeriya yace yaya please ina musifar san zuwa kasar shiru ka danyi abin ya ce okay ba matsala I think I 20 years ya kamata dad ya barki cikin jin dadi tace thanks yaya kallan da lecturer din su ta mata ne yasa a hankali tace bye yaya kallan da lecturer din su ta mata ne yasa a hankali tace bye yaya Amar ya ce share ki exams dinki a nitsi murmushi ta kafin tace thanks yaya na zaune yake a gaban mayin fiyarsa ga kanwarsa dake kwanci bata da lafiya tun tana 8 shekara ciwo ya kama ta take a kwance
har yau Allah bai bata damar miƙewa ba kuma yayi mata aiki goge mata bakin ta da miyau da yake zuba da kallon umma yace umma ina tunanin ni zan koma yace Jalal in ka tafi wannan karan ka dinga bari sai sati biyu dan kaga Abuja zuwa Borno bari da nisa murmushi yace zan duba amma abba fa naga har zan tafi bai dawo ba yace ya je kai Zainab kauye ne kun iyayenta ta da mutana son zuwa kai dan shiru kafin can yace Jalal ni kam har yanzu baka duba magana da maka ba kame ya tambaya yana kallanta na auren Zainab mana kaga yar uwa ce ba gwanta a wannan lokacin samu na tsatsiyar yarinya irin ta wahala ne da shi Jalal ya miƙe tare da cewa umma bari na wuce zan kira ki a waya ta kalle shi tare da cewa to Allah ya kiyaye hayya dan na san magana ce bai sanye Jalal din kenan talaka ne sosai sai dai mutum ne shi da baya san a raina shi dan ba shi da shi ko baya taba kaskantar da kanshi akan wani mai hali baya dokar raini da kuma so a raina shi yana ba kansa muhimmanci haka kuma yana son a ga mutuncin iyayensa duk kuwa da rashin su shi ma yana gama exam da sauri ta shige mota dan ba ta son sadu da Alice tana shiga ta kira ya Habib cikin murmushi ya daga sannan yace lalle na yadda kan wannan tawa ta kosa ta zo ta gani shi mata ce yaya kuke da dan yace yace ba matsala in dai zan kula da ki shi dama bai san ki zo ki sha wahala ihu ta sa tare da yin tsalle ta ce wow yaya amma fa ni tunda na gama exam din nan so nake a satin nan in fact gobe ko GB na kusa in ganka wallahi ta karasa magana da yar shugaba Habib yace ba ko zan duba flight na kusa ni ma na kusa in gama kanwa ga antin ki ma san gani a can kasar Scotland dake Ingila kuwa Sima tana isa gida a falo ta tarar da matar babanta tana kunce ta miƙe akan kujera ta saka afil a gaba tana ci tana kallo haushe kama Sima ita kam yadda matar take yana bata haushi san bata san ta ita tana so ta ga mutun ya damu da ita kamar wannan ba dan wulakanci tana jin shiguwarta amma ba alamar tarya balle ta ji a jarbawarta shiga ta tare da tsayawa inda take kwance ta kalle ta tace mulmam baki ga na dawo bane dagowa ta ta kalle ta kasa kasa tace to in kin dawo Sima so kike ne miƙe in shiga tsalle ko na zubo a guje na rungume ki ga yar shugaban kasar Ingila ta iso kalamin sun ma Sima ciwo ta kalle ta tace a gurin iyayina da Saroniya Ingila matsayi amma ina tunanin dole yau in jira dad yazo dan ya tabbatar miki da haka tana kaiwa nan ta juya tai daki ta fada akan baba idan ta Sima ta hau kuka ba ji ba gani sai da ta daidaici lokacin dawowar dad ta sake ware murya tana kuka ita kan mata hankalin ta ba ta jin za ta iya ba Sima dad tare suka dawo su uku kamar yadda suka fita haka suke dawowa kullu dad na shiga ya kalli falo ya saba yana shigowa Sima za ta rigo da gudu ta rungume shi ganin ba ta nan yasa ya kalli matar shi sauda Sima cikin rawan murya ta nuna sama murmushi yayi sannan ya dan matsa da sauri ya hanya sama su Zunaid suka bi shi Sima kam jin motsin sa yasa ta ƙara sa kuka sauri suka bude kofar dad ya ƙara sa tare da cewa baby menene wa taba miki Sima cikin kuka ta rike hannun dad tace dad tambayar ka zangi tsakanin ni da Saudiya Ingila wife matsayi a gunka da sauri dad ya ce wace irin tambaya ce wannan Sima wa ke wani zancen Saroniya bayan ni kece Saroniya ta kalle Zunaid tace kai fa yaya ya kalle ta yace aba Francis ya ma zaki mana wannan tambayar ai ko dan Sarauniyar ne yana mi yana son ki saboda matsayinki ba na jin zamu yi amince mai har sai ya yarda da dokokin mu bare kuma a ce matsayi dariya tai tace yaya an marfa dariya ya matsa tare da rike kunnanta dan yace wai miki wannan banzar tambayar ki kuma kika rike a ranki ta dan yi kara tare da kallon dad tace small mom a saboda dad ya miki dan shagan ubaci ya juya yayi waje da alamun gun matar tashi zai je amma ya kalle ta yace da baki fada ba Sima dad ba zai mata da sauki dama ta bata mai rai da safi Sima ta murguda baki tace wa ce ka ta dinga kula ni fa yaya bana son mutumin da bai damu da ni ba na fi son kowa na duniyar nan ya so ni kar kowa ya dinga nuna min halin ko in kula yariya Junaid ya yace lalle Sima ai kuwa hakan ba zai taba yiwa tunda mu muna son ki ba shikenan ba kar ki damu dan wani bai damu da ke ba kallon shi tai ta dai ji abin da ya faɗa amma bata amince ba ita fa ta fi so kowa ya so ta kawai ni kam nace tab da matsala dad kam yana fita ya tarar da sauda a tsaye a kasan bene tana jin alamunsa ya nemi hanyar wucewa ji ta an ce ina zaki kallonsa ta yi idananta suka dayya ya kalle ta ya ce ba ya baki izinin ki dinga haɗa min ƴata da wasu can mutane har ki samu ita kuka ta yi shiru can ta ce Alhaji ba fa haka bane ka san me katse ta yi cikin zafin rai bana son komai kuma bana son in san komai abu ɗaya nake so in sani a wani dalili kike samun ya ta kuka ko dan ke baki san darajar ta bane
cike da mamaki ta kalle shi tace Alhaji ya zaka faɗa min wannan kalmar abin fa bai kai nan ba yace what bai kai nan ba in bai kai ba me yasa yata na same ta tana kuka karki manta zan iya jure komai amma ban da hawaye daga idan yata mun ga dan adam din da zai wahalar min da yata ba ni kuma in kasa daukar mataki na aure ki ne domin kawai ki kullan min da yata kuma akan hakan kuka amince daga ke har iyayenki kuka ce ku kuna so in barki yi karatu a nan kasar na aminta sannan ni na cika nawa kin ga wannan sus dinki har kina kokarin yin fiye sai ni ne ba za ki cika min ba sauda ta hadi wani abu ta daure ta ce kai hakuri ba da wani abun na fada ba watun da abun ya kai haka amin hakuri dad bai ce komai ba ya juya ya hausa ma ta bishi da kallo danta ya kai mutuka gumbaci ta san sare me yake nufi da ya hausa ma wato ta biyo shi ta bada hakuri so ku biyo mu a kashi na biyu mun jin cin hajjara ta ba sima hakuri